عندك بتلاقي الله سعد لك الله سعد ولك الله قرأ أن بدرجة سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Da abin da nake bada shawara kamar da kowa ya sani rana ce ta farin ciki saboda babu wata rana da take ran da aka haifi manzon Allah sai rana ce wadda a dalilin ta ne duniya gaba ɗaya ta samu haske ta samu waraka ba da manzon Allah ba da yanzu ana bautar gumaka ba da manzon Allah ba da yanzu a nan Kano ana nan ana zagaye da la'ana bautar tsumurbura amma a dalilin manzon Allah Allah ya yi Allah ya sa haske Allah ya kawo da duhu Allah ya sa kowa ya zama musulmi kowa ya zama mu'mini to da haka wannan rana ce da ba za a manta da ita ba rana ce wadda in ta zo duk shekara ya kamata a ci gaba da raya ta to amma akwai shawarwari da ya zama wajibi kullum mu dinga fadawa masu wannan zagaye abu na farko da abin da za a yi kada a yi abin da zai saba wa shari'ar Allah kada a je ana yin takuduwa maza da mata kada a je ana yin raye-raye wanda zai zama sun fita daga tsari irin na tsarin musulunci a yi komai cikin nutsuwa a tafi ana yabon manzon Allah a tafi ana zikirin Allah a tafi ana salati ga manzon Allah idan aka yi haka to wannan shine abin da zai zama mafi alkhairi kuma shine zai zama abin da zai bayi zuwa ga abin da Allah da manzonsa suke so amma duk lokacin da aka ce an shigo da abubuwan da annabi ya hana a cikin wani lamari ko da nasa ne to lamarin sai annabi kuma ya zama ba zai karbe shi ba na haka mai kokari mu tsaya a wannan abu na biyu kuma yanda aka fito ina gwanin sha'awa kowa ya sa fararen kaya kowa cikin farin ciki to kai kokari kada ka bata wa kowa rai kada ka musguna wa kowa kada ka zaji kowa mutum yana mulki ko baya yi wani ya rage nashi kai da Allah ya baka iko kake yi ka sani ba dabaraka bace wanda baya yi shi ma Allah ne ya kaddara masa hakan zaka banda habaice habaice banda zage zage banda maganganu wanda yake basu dace ba sannan kada a daki kowa a hanya kada a takura wa kowa mutane za su wuce a ba su hanya su wuce a ba hanya haƙin ta a ba kowa haƙin sa wannan shine abin da ya kamata sannan kamar yadda aka sani a yanzu za a je a ziyarci sharifi yi kamar manzon Allah sannan a ziyarci sauran malamai sannan a ziyarci shi ma uban ƙasa sannan a je makabarta a yi masa addu'a mun makabarta guri da kowa sai ya ji to kullun ya zama na tuna wannan kuma guzurin da muke nema Allah tabaraka wataala ya ba mu arzikin samun sa albarkacin manzo Allah wallahi wannan shine ɗan jawabin da zan yi muna fata Allah ya ƙara annabi daraja Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alayhi salam اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفاتح لما صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام Yeah.